Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yawwa barkamu da sake saduwa. A bisa ci gaba da dorawa a karatun mu na technical analysis. Kamar yadda na mentioning a baya cewa akan yi wa kasuwar forex analysis guda biyu. Akwai technical analysis, akwai kuma fundamental analysis. Wanda technical analysis din shine mafi wuya. Mafi jan lokaci akan fundamental analysis kuma abin da aka fi dogaro da shi a wannan kasuwa shine ainihin fundamental analysis ne. So yanzu za mu dora a bisa pattern na gaba. Yanzu mun ga pin ba mun ga kuma ainihin tasirin sa a kasuwa inda muka kalli hammer da kuma shooting star. So a wannan bidiyon insha Allah za mu kalli candlestick pattern na gaba wanda ake kira da engulfing. Engulfing. So ni dai a inda na fara jin wannan kalmar engulfing akwai wani unicellular organism wanda ake kira da amoeba. Scientific kalma ce wata halitta ce karama da take rayuwa a cikin ruwa. So mode of feeding nata yadda take cin abinci tana engulfing particles ne, food particles from the water. So dai anan mu a cikin chat in an ce engulfing kamar yadda muka sani muna da nau'in candlestick guda biyu. Muna da bearish candlestick as well as what bullish candlestick. Bearish sune masu kawo kasuwa kasa, bullish masu kawo kasuwa sama. So shi engulfing abin da yake faruwa lokacin da farashi ya kare haka. Su ne masu kariyar da kasuwa. Mun san sellers ne wanda bearish candlestick ne yake representing haka. So lokacin da farashi ya kare sai aka zo aka samu wani candlestick ne yana bearish shine na masu siyarwa bara in cike shi. Okay, lokacin da farashi ya kare kam, so na masu siyarwa. Sai kuma daga baya sai aka zo aka samu wani candlestick din na bullish wanda yazo ya yame ya mamaye wannan bearish din. So wannan pattern din shi ake kira da engulfing. Wato za a samu jinsin candlestick na bearish sannan sai a zo a samu jinsin candlestick na bullish a lokacin da farashi ya kare. So idan hakan ta faru me yake faruwa nan gaba? Da zarar haka ta faru sai kaga wannan pattern din idan ya faru sai kaga farashi ya tashi. Misali kamar a gurin nan daga nan zamu ga sellers sun yi rinjaye sun kawo kasuwa kasa. So daga nan kuma sai muka samu wannan bearish candlestick din karami sai muka zo muka samu wannan babban candlestick na bullish. To kun ga wannan babban candlestick na bullish da muke gani ya zo ya mamaye wannan candlestick na bearish yayi engulfing din shi. To da yayi engulfing din shi wannan pattern din ya faru sai farashi ya me sai farashi ya miƙe. So engulfing din ma muna da su guda biyu. Muna da bullish engulfing wanda shine na bada example din shi yanzu, sannan kuma muna da me bearish engulfing. So bara mu ƙara duba example na bullish engulfing. Idan muna neman bullish engulfing lokacin da kasuwa take karewa, to candlestick din farko da zai zo shine bearish kuma zai zama karami akan bullish din. Dogon jelen shi ba damuwan mu bane. Abinda muke so mu gani domin cikar wannan pattern din bullish din ya zama na cewa yafi shi girman jiki. So idan hakan ta faru condition na farko yana zuwa lokacin da kasuwa take karewa. Condition na biyu bearish ne yake fara zuwa a farko, sannan kuma girman jikin bullish din da zai zo ana biyu yana rinjayar yana fin girman jikin bearish din da yazo ana farko. So idan muka ga wannan lokacin da kasuwa take sauka, so a support level kenan, wannan kuma karatu ne wanda zamu zo shi nan gaba. So wannan pattern din ake kira da engulfing, bullish engulfing.
ga wani misali kamar yadda na faɗa. Daga nan za mu ga kasuwan tana control, tana under control of sellers. Sai muka samu wannan candlestick ɗin na bearish ƙarami, sannan sai muka samu wannan bullish ɗin babba wanda ya zo ya yi engulfing ɗin wannan bearish ɗin. Kun ga da faruwar hakan me ta yi, da wannan bullish ɗin ya zo ya yi engulfing ɗin wannan, sai kasuwa ta ɗaga. So wannan shi ne engulfing, bullish engulfing. Bara mu je mu ƙara ganin wani. Okay, kun ga a nan ma mun samu engulfing. Farashi za mu ga ya karye, sai muka samu bearish, sannan sai muka zo muka samu bullish. To da hakan ta faru, sai farashi ya tashi. Okay, so kamar yadda na faɗa, condition ɗin biyu ne. Muna samun pattern ɗin da ake kira engulfing lokacin da farashi yake karyewa. To amma condition ɗin na biyu, wannan na ɗaya kenan lokacin da farashi yake karyewa. Condition na biyu, za mu samu bearish ƙarami, sai mu samu bullish babba. So kamar a misali nan gurin, kun ga generally kasuwan tana sauka ne, sai muka zo sai muka samu wannan ƙaramin candlestick ɗin, sai muka samu wannan babban. To a nan ba za mu kira su da engulfing ba. Dalilin da yasa ba za mu kira su da engulfing ba, engulfing candlestick guda biyu ne suke faruwa su samar da shi, kuma suna zuwa a mammatse ne. Dalilin da yasa ba mu kira shi engulfing ba, condition namu na biyu dole sai an samu jinsin candlestick daban-daban. Idan wannan bearish ne, dole wannan sai ya zama bullish. Ba zai yiwu a ce an samu bearish ba, don kasuwa tana sauka, mu kira wannan pattern ɗin da engulfing. Shi yasa a nan gurin, kamar yadda na yi outline, a nan gurin wannan candlestick ɗin guda biyu ba za mu kira su engulfing ba. So amma kamar bara in kawo misali, kamar a nan gurin za mu ga kasuwan sauka yake, sai muka samu wannan, sannan muka zo muka samu wannan. To kun ga wannan an samu condition na ɗaya, kasuwan na sauka. Condition na biyu, jinsinsu ya bambanta, wannan bearish ne, wannan bullish ne, sannan bullish ɗin ya mamaye ƙaramin bearish ɗin, to sai farashi ya tashi. A nan ma kun ga mun ƙara samun wani engulfing ɗin. So wannan shi ne bullish engulfing. Shi kuma bearish engulfing yana zuwa a sama ne, lokacin da farashi ya miƙe ya tashi, ya kai wani bigiri. So idan bearish engulfing ya zo, yana indicating ma cewa kasuwa yanzu farashi zai karye, farashi zai yi ƙasa ne. Misali, bara in nemo bearish engulfing. Yakwa, in mun kalli kasuwa a nan gurin za mu ga kasuwa ta ɗaga. Da ta ɗaga sai muka samu me? Bullish candlestick ƙarami, wanda yake signifying mana cewa na masu siya ne. Da muka samu bullish, sai kuma muka zo muka samu ƙaton bearish haka, wanda ya mamayi wancan bullish ɗin. So wannan pattern ɗin shi ake kira da bearish engulfing. Idan wannan pattern ɗin ya zo ya faru, kasuwa tana sauka ne. So kun ga da kasuwan ta taso, da aka samu wannan bearish bullish ɗin, sai bearish ɗin ne ya zo ya yi engulfing ɗin shi. Da ya yi engulfing ɗin shi, shi ne kasuwan ta yi dropping har zuwa nan gurin. Bara mu ci gaba da nemo engulfings. Yakwa, kamar a nan gurin ba za mu kira waɗannan da engulfing ba, sabida jinsinsu ɗaya. Nan ma ba za mu kira su da engulfing ba, sabida jinsin candlestick ɗin guda ɗaya. Nan ma ba za mu kira su da engulfing ba, wannan wani pattern ne wanda sai a karatu na gaba, insha Allah za mu kalla. Kun ga a nan muna da bullish engulfing. Okay, amma nan ma ba engulfing ba ne. Nan ma haka ba mu samu engulfing ba, nan ma ba engulfing ba ne. To amma a nan gashi an samu bullish engulfing. Nan ma still an samu bullish engulfing. Yakwa, nan ma ga example na bearish engulfing. Kun ga kasuwan ta yi dropping. Yakwa, nan ma kun ga za mu ga farashi ya ɗan tashi, sai aka zo sai aka samu wannan bullish ɗin, sai aka samu wannan bearish ɗin babba, wanda hakan ne ya sa kasuwa ta sauka. So nan ma kun ga da farashi yake tashi, sai muka samu formation na engulfing. Ga bullish ƙarami, sai babban bearish ya zo ya mamaye shi. So wannan dalilin ya sa kasuwa ta sauka drastically haka ƙasan nan.
So nan ma ga example na ainihin bearish engulfing, ga example na bullish engulfing, nan ma example ne na bullish engulfing, nan ma example ne na bearish engulfing. To idan kuma candlestick din suka zo a ƙasa lokacin da farashi yake sauka, sannan kaga ka samu bearish haka babba, ka ƙara samun bullish amma dukkan su daya, so wannan ba engulfing bane. Okay, wannan ba engulfing bane, koda kaga kasuwa ta tashi ba za ka kira shi engulfing ba, wannan wani pattern ne. Sabida candlesticks, akwai candlestick da dama, zamu ga kamar yadda na faɗa tun daga kan anatomy su, zamu ga structures nasu daban. So shi wannan pattern na engulfing, kun ga candlestick guda biyu ne suke bada su. So akwai irin su morning star wanda candlestick guda uku ne, evening star candlestick guda uku ne, su tweezers, so su ma wa'annan candlestick guda biyu ne suke haɗuwa suke bada su. So dai amma yanzu a karatun mu na baya mun ga abin da ake kira da ainihin pinba, su ne shooting star da hammer, kuma mun ga tasirin su. Dan haka yanzu na san insha Allah an fuskanci wannan video, abin da nake so a yi min screenshot na ainihin wannan lesson din da muka tattauna na engulfing, ai circling shi sai a turo insha Allah. Nagode.